on a chance. So ne ya zama silata ta zuwa duniya, ko in ce silar komawa ye a dukkan nahiya. So ne mai kofofi na bata har da na shirya, ya iya juya mutum ya yi ma yanda ya so ba turjiya. Shi bai da kama, ta ko'ina bai da makama, yanda ya zo maka haka yake. Kasa gane wai shi soya ma yake ne, kullum taɓa ni yake gaba ɗaya sani na dake. Tambayar ina ne garin su so wannan shi nake, idan da wanda ya sanya yake to ya faɗan yadda yake. Ɗanɗano guda biyu gare shi da ɗaci zaƙinsa kamar rake. Na rasa wai shin ya yake, zafi ko sanyi to ya yake. So ka bayyana na ganka dan ni har yau ban gane maka ba, ban sanya kake ba tunda ban san asalin ka ba. Baka kyala bahaushe ko balarabe ba har jinsin yoruba, gashi baka da sufa ban sanya kake ba. Ka kama raina so har da zuciyata, ka hana ta yin sakat sannan kuma ka takura ta. Baka bar jinsin dabbobi ba to waye zai huta. Cikin gari da ƙauyuka gaba ɗaya ka kafa tuta, ka kafa tuta, lallai ka kafa tuta. Kai ke zama ƙauna aka zam sauki a gurin wasu kuma cuta. Kasa an yi hijira tun a zamanin da ba mota, kai ke saka sarki ya ajiye rawaninsa na sarauta. So misalan kana da yawa a yanda ni na fahimta, ba ruwanka da arziki kai tsaye ko kuma talauta. So ya kake ne akan ka halitta take wahalita, na fahimci ba wata zuciya da babu kai a cikinta. To koma menene so lallai ka ciri tuta, ka ciri tuta, ka ciri tuta. Awesome.